wallahi azim in dai da kaunar manzon Allah a ranka, in dai da kaunar manzon Allah a zuciyarka, wallahi ka aikata wannan sirrin a cikin kwana uku. A cikin kwana uku nan wallahi azim sai Allah ya nuna maka Annabi Muhammad a cikin mafarkinka. Ko da alama ne ko da Allah bai nuna maka shi ido da ido ba, misali sai ka gan shi a kusa da kai. Tabbacin cewa da ƙaunar manzon Allah a ranka, ka yi wa kanka wannan istihara ta musamman ga dama ɗan uwana. Ka riƙe wannan sirri da zan bayar in dai da soyayyar manzon Allah a zuciyarka bil haƙi da gaskiya. Wallahi azim a cikin kwana uku. A cikin kwana uku wallahi ka aiwatar da wannan sirri da zan yi maka bayanin sa. Wallahi duk abin da kuma kake so Allah nuna maka a cikin mafarkin ka kamanta. Ka ce ya Allah nuna min kaza da kaza da kaza da kaza da kaza dina wallahi azim in dai da ƙwayar zarra soyayyar manzon Allah a zuciyarka wannan gwaji ne wa kanka zaka yi wa kanka gwaji ne zaka yi wa kanka na sabis wa kanka cewa da kaunar manzon Allah a ranka in dai da ita wallahi azim Allah zai nuna maka da ita idan babu ita Allah zai nuna maka idan baka ganshi ba wallahi ka tuhumi kanka soyayyar da kake wa manzon Allah a baki ne in dai da kaunar manzon Allah a ranka ka dauki wannan sirri ka aiwatar a cikin kwana uku dan uwana a cikin kwana uku wallahi azim zaka yi wa kanka sabis cewa kana kusa da annabi ko baka kusa da shi zaka gani kuma ka jarraba wannan sirri dan Allah dan annabi in dai bil haƙi da gaskiya akwai soyayyar manzon Allah a ranka bil haƙi dauke da soyayyar manzon Allah a zuciyar shi bil haƙi da gaskiya yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin Allah domin annabi Muhammadu dan Allah dan annabi Muhammadu ya taya ni da sharing din wannan bidiyo ga wani sirrin salatul fatihi zan bayar ga ƴan uwana tijjanawa kai ba ma ba tijjanan kadai ba ko da ɗan izalan ne ka ɗauki salatin da ya san yana iya yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in dai ganin manzon Allah kake nema a cikin mafarki duk da na san da wuya ba a aibata ku nake ba ƴan uwana ƴan izala da wuya kaga ɗan izala ya dukufa a cikin dare wai da niyyar yarin gumin salati ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma dan Allah dan annabi ku tayi da sharin kowa ya dauka amfana da wuya na san ɗan izala yayi wannan dama amma ‘yan uwana tijjanawa da ku nake don Allah ku rungumi wannan dama ga dama gare ku, ka samu farin kyalle ko tabarmar kaba ka rauni ka shimfiɗa, ka samu farin kyalle ka shimfiɗa a kanta. Ko misali in ba za ka samu tabarma ka rauni ba, ka ɗebo farin yashi, ka samu ɗakin ka zube shi a cikin farin yashi ko inda za ka zauna kai wuridin, ka samu farin yashi inda ruwa yake kwaranya haka inda ruwa ya janye ka samu farin yashi ka ɗebo ka ajiye a cikin ɗakinka idan ka ajiye a cikin ɗakinka ka samu farin kyalle ka shimfiɗa in ba za ka samu yashi ba kuma ka samu tabarma ka rauni ta kaba kenan sai ka shimfiɗa farin kyalle a kanta ka samu farin yadi a jikinka misali farin tufafi ka saka ka fesa turare ka zauna duk salatin da ka san kana iya yi a misali idan kai ba batijjane bane idan ku batijjane ne salatul fatihi zaka hada da fatiha da ya fatahu ka karanta misali kai nafilfilinka kai miftahul amal sannan sai ka karanta fatiha kafa 111 ka karanta salatul fatihi kafa 111 sannan ka karanta ya fatahu kafa 1111 wallahi dan uwana a cikin kwana uku misali ana runguman shi akan dukkanin wata matsala da ta shige maka duhu a rayuwarka in ma larura in ma menene in ma kaza ne duk abin da kake nema Allah ya hore maka ya nuna maka a cikin ru'uyarka wallahi alazim duk abin da ka roƙa hatta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu neman burin ganin Annabi Muhammadu in dai kai wannan nau'i tsawon kwana uku ka roƙi Allah ya nuna maka manzon Allah ko da so ɗaya ne a cikin mafarkinka wallahi alazim zaka ganshi ka yi wannan sirri dan uwana ka samu farin yadi ka samu tabarmar kaba ka shimfiɗa akai ka samu farin yadi wanda ka sayi da halal malal ɗinka ka shimfiɗa akan wannan tabarma ko ka samu farin yashi ka zauna akai da farin kayanka da farin kyalle dan uwana ka karanta salatul fati kafa 111 fatiha kafa 111 fattahu kafa 1111 ka roki dukkanin abin da kake so Allah ya nuna maka a cikin mafarki in ma larura da take damun ka in ma wata matsala da take maka duhu in ma ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan uwana ka runguma dama kuma dan darajar manzon Allah ku tani da sharing din wannan alkhairin da muke yi ranar juma'a sadakar abinci da muke yi ba ni da buri a rayuwata wanda ya wuce min Allah ya hore min damar da zan ringa ciyar da ƴan uwana al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tarin abinci a kulli yawmi ina burin Allah ya hore min duke da zan ringa ciyar da al'umma sama da mutum 1000 a yini kulli yawmin din wayewar garin Allah subhanahu wataala da wannan buri dan darajar Annabi Muhammad ku tayan da sharing ga sadakar abinci da muke ta ranar Juma'a bisa wannan zaman addu'o'i da muke yi
a bisa kawunan mu ga al'ummar manzon Allah kuma da suka tura mana bukatun su da ababan sadaka dan Allah ƴan uwana ku taya da sharing ga bidiyon abincin nan kamar haka dan Allah dan darajar Annabi Muhammadu ina mai ƙara roƙo a gare ku taya da sharing wannan aikin alkhairi ya shiga duniya masu dafawa masu ire-iren burika na su ga wannan dama su shigo cikin wannan zama domin ya bunƙasa. ‘Yan uwana ku taya da sharing albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sannan wannan sirrin salati na bada izinin sa ga dukkanin wanda ya taya ni sharing din wannan bidiyo bisalam. Burin da nake da shi game da soyayya ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma game da soyayyar da nake wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wallahi alazim ina da burin a kulli yaumin ta sanadiyata in ga sama da mutum 10,000 suna ci suna sha sanadiyata dan darajar Annabi Muhammad dan uwana mai sauraro na mai kallo na dan mutuncin manzon Allah dan alfarmarsa da kwatankwacin yadda kake jin sa a ranka ka taya ni sharing din wannan bidiyo ƴan uwa su gani su amfana masu ire-iren burika na suna nan da dama lungu da sako su dafa mana a cikin wannan zama domin wannan al'amari ya yaɗu ya bunƙasa duniya ta gani masoya manzon Allah na haƙiƙa masu son burin ciyarwa wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su dafa mana domin wannan zama ya bunƙasa ya zama da cewa ba duk sati ba a duk kulli yau muna dafa abincin da sama da mutum 10,000 za su ci su sanadiyar mu kuma mukan dukufa a gaban Allah a kulli yaumin da addu'o'i da saukar alkur'ani da dai sauransu muna roƙon Allah ta duk hanyar da muka san Allah zai karɓa addu'o'in muna bi domin buƙatunku ga dukkanin buƙatunmu ƴan uwana duk mai buƙata a gurin Allah subhanahu wataala ga falala nan wacce zaka Allah zai karɓe ka cikin gaggawa duk nau'in zunubinka duk yanda ka kasance in dai ka kasance kana ciyar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka sani wanda ta ciyar kare karuwa da ta ciyar kare da ta shayar kare ruwa Allah ya mata bishara da aljanna barantana wanda yake ciyar da al'ummar manzon Allah yake ba su abinci suke ci suke sha suke farin ciki sanadiyar wannan ciyarwa da ya ba su barantana wanda ka ɗauki hannunka ka taya ni sharing ɗan uwa kana daga cikin wannan dama ba sai ka tura abin sadakar ka ba sharing ɗinka kaɗai ya gamsar dan Allah ka taya ni sharing ina da cikin buri in ga wannan al'amari ya ɗore ya bunƙasa dan darajar manzon Allah ku taya ni sharing kuma masu bukata a gurin Allah subhanahu wataala ga dama ga number WhatsApp mu na akan profile ku dauka ku yi mana magana ga ta nan kamar haka 08101636982 ku dauka ku yi mana magana da tallafin abin sadakar ku da bayanin bukatun ku insha Allah kuma za ku amfana a bisa wannan zaman addu'a da muke yi da wannan cirewa da muke yi cikin hikimar ubangiji wallahi da dama suna kira mu suna mana fatan alkhairi suna ƙara jinjina mana a bisa wannan addu'a da muke suna ƙara godewa Allah bukatunsu da suka kasance tsawon shekara 2 shekara 3 shekara 10 shekara kaza Allah ya cika musu ya biya musu bukatunsu dan darajar manzon Allah ku taya mu da sharing kuma duk mai bukata a gurin Allah ga dama ka shigo cikin wannan zama ka amfana kai ma dan uwa ku taya mu da sharing kuma albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bisalam